Nishadi daga titi. Autan BBC online. Mun ba kyauta. Wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na. Wayo ni wayo kaina, wayo ni gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Ba kyauta. Mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, maza maza, sai mun ba ta wuta, maza sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan. An mai gaba. Mun ba ta wuta. An ba kai da ruwa. Ne zai gyara ƙasa wala. Gato. Zai gyara wata Allah gyara yin tafiyar. An yajen tafiyar. An gyara yin tafiyar. Nonin tafiyar. Kaji gato. Tafiyar. Allah ke kai kusa nesa bana Allah. Ake gane nesa. Zuwa malanga a masar mu kusa ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama. Damun ba ta wuta, amma kai ta ruwa. Zai gyara ƙasa wala. Zai na ba abu nake so cikar burina, bayan ke bani da kowa cikin kalbina. Kina baiwa kauna take kai min maraba, na je na cewa ina take ce wacce na Saba, na farko na ‘yan mata ce yadda man kai alwa, na dai na ganin kowa, ke ce ke ta sawa, cikin raina sai daɗi ke ta daɗawa, ba zai cika ba in ba ke a tari. Ka da tamka kai kuma ji da na. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.